Masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da juna ta cikin shirin duniyar marubuta daga nan tashar gimbiyar majalisa channel da ke kan YouTube. Sunana Rukayatu Abdullahi Maida da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin inda muke karanta muku littafin Kulsum Wallafawar Sumayya Abdulkadir lakabin takori. A shirinmu da ya gabata a cikin littafin Kulsum mun tsaya ne a inda Kulsum ta tsalala tsaron kwance a makarantar su ta kwana, a lamarin da yasa ta kasa sakewa ta shiga farkawa akai-akai. Tana zuwa ban ɗaki ta ƙaƙalo fitsari ko da kuwa ba ta jin sa. A lokacin za ta yi shi fargaba da tsoro ba su bari ta samu ta rintsa ba sai gefen asubahi. Kasancewar fitsarin ta tsalala ya garangaro a bakin ne, Rabi ta tashi tana ta tsula ihu da kuka cewa aljanu sun kwarara mata fitsari a bakinta. Tana kirarin barin wannan makaranta ta su ta Gaya. To anan muka ɗiga aya, yanzu kuwa za mu dora. Daga ranar Kulsum bata ƙara bari ta yi dogon bacci ba, sannan bata fidda katifar ta shanya ba dan tsoron kada wani ya gane halin da take ciki. Haka take ta buya a ban ɗaki ta yi kukanta mai isarta. Ta sani duk ranar da wani ya gane tana fitsarin kwance ƙarshen zamanta a makarantar kwana ya zo. Duk sanda take wa makaranta dole ta haƙura. Tun daga ranar Kulsum ta shiga wani hali na damuwa da janye jiki daga mutane. Karatun ma ba ta fahimtar sa sosai, ba ta iya cin abinci sosai. Duk ta rame ta yi wani haske fayau ta bushe a tsaye. Allah take ranar bizitin ta zo, Allah ya kawo mata gwaggwanta ta gaya mata farin cikinsa ashe ba mai dorewa bane, ashe fitsarin kwance ba zai bar ta ba, ashe har abada ba za ta daina fitsarin kwance ba. Kafin ranar bizitin Kulsum ta gama fyaɗewa, domin kuwa ta ƙara yin fitsarin kwance ya ji ƙasiniya Rabi Sharkaf. A wannan ranar ne Metron ta zo har kwanar gadonsu don ganin ta ina fitsarin aljanu ke taɓa Rabi'a. Rabi'a tana gefe duk ta firgice sai ɗigar fitsari take. Kulsum da ta farka ta fahimci abin da ya faru, ta makure akan gadonta, ko kwakwaran motsi ta kasa, hawaye na malala daga gefen idanunta. Metron ta leƙa ko ta ina bata ga komai ba, kamar an ce ta kai hannunta ƙasan gadon Kulsum. Sai ta taɓa ta ji lema, ta kama baki ta ce, yanzu yar nan da girman ki haka kike fitsarin kwance? Yau na ga abin da ya ishe ni Aminat. Kulsum ta saki kukan da take ta makalewa. Shikenan yau ranar fallasar ta da wulakantar ta a duniya ya zo. Yan ɗakin suka haɗa baki cikin mamaki, a lokaci guda suka ce fitsarin kwance. Tun daga wannan ranar rayuwar walwala da farin ciki ta tsayawa Kulsum a makarantar nan sosai. Yan ɗakin su suke nuna mata kyama da hantara. Ba mai zuwa inda take, ba mai cin abinci tare da ita. Asiniya Rabi da ke son ta a baya ta koma kyamarta da hantararta. Da Kulsum ta doso za ta kai hannu ta toshe hanci, wai zarni take yi ta kwashe kayanta daga kwanarta ta koma can farkon ɗakin. Har ajin su wata 'yar ɗakin su ta kai labarin fitsarin kwancenta, da an ganta sai a ce ga mai fitsarin kwance nan, sai a bushe da dariya, ta zama kamar wata mujiya a cikin al'umma, musamman ma a hostel da duk wata mahaɗar ɗalibai. Ta yi zuru-zuru ta rame don damuwa da sanya baƙin ciki a ranta. Haka a daddafa Kulsum ta samu ta kawo ranar ziyara a 'yar Gaya, ranar da take Allah da zuwanta don kawai ta ba gwaggwanta labarin halin da take ciki, ta roƙe ta a cire ta daga makarantar kada ciwon damuwa ya kama ta. Don haka ranar bizitin ita ce farkon fita bakin gate inda ɗalibai ke tsayawa domin tarbar iyayensu. Ba jimawa aka buɗe gate ɗin makaranta. Iyaye da 'yan uwan ɗalibai suka fara shigowa. Kulsumu sai ware idanu take akan duk mai shigowa don ganin ta inda gwaggwanta za ta bullo. Ba jimawa kuwa ta hango ta niki-niki da kayayyaki. Kulsum ta ruga da gudu, ta rungume gwagwa, ta saki kuka mai tsimarai. Gwagwa ta hambaro ta daga jikinta tana dubanta ta ga yadda ta rame ta lalace. Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Kafin ta ce komai Kulsum cikin kuka ta gaya mata fitsarinta ya dawo. Kowa ya san tana fitsari a makarantar nan, kowa hantara da kyamarta yake yi. Hankalin gwagwa ya yi dubu kuwa sai da ya tashi. Da ƙyar ta samu ta lallashi Kulsum ta ce da ita ta yi haƙuri.
har a yi hutu za ta faɗawa baffa a san abin yi kafin ta dawo. Ta lallashe ta ci abincin da ta kawo mata ta ƙoshi, ta buɗe mata robar yogurt ta bata ta sha sosai. Lokacin da Goggo Shatu ta bar makarantar ko gabanta ba ta gani saboda tashin hankali, ta zo ta faɗawa baffa komai. Wannan ne mafarin barin Kulsum GGSS yar Gaya. Ta dawo je kaka dawo a GGSS Gaya. Goggo Shatu bata zauna ba, ta ci gaba da fafutukar nema wa jikar ta magani, ganin cewa kullum ƙara girma take. Kulsum ta taso da damuwar lalurar fitsarin kwance a ranta, wanda ya canza halayya ta gaba ɗaya, ya cire mata walwala, ya sanya ta tsanar kanta, ya hana ta shiga cikin tsararrakinta, ya haifar mata da alienation da inferiority complex. Damuwar Goggo Shatu a kullum shine kada hakan ya taɓa lafiyar zuciya da ƙwaƙwalwarta, domin wani lokacin zama take cikin dare ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, ta ƙi cin abinci duk dan kada ta yi fitsarin kwance, amma barci na sace ta ko na awa ɗaya ne sai ta farka jiƙe sharaf. Baffa da Goggo na iya ƙoƙarinsu akan lalurar Kulsum, duk inda suka ji mai magani sai sun je, amma wajen garin Gaya kaɗai sabida tsoronsu na kada zancen ya fita. Ko Malam Hadi bai san halin da Kulsum ke ciki ba. Lokacin da take wajen mahaifiyarsa Iyatu ya san tana yi, amma bai taɓa kawowa a ransa ya zarce har girmanta ba. Ya ga dai ta sauya, ta daina walwala. Da ya tambaya ba a sun dawowar ta je kaka dawo kuwa, Goggo ce masa ta yi ba ta so. Bai kuma tsawwala wa Goggon ba, amma kwarai ya so Kulsum ta ci gaba da karatu a makarantar kwana, ko don ta san rayuwa ta kuma koyi yin komai da kanta. Gatan da kakannin nata ke nuna mata yayi yawa, kwata-kwata ba ta da wayo irin na tsararrakinta, amma fa tana da manyanci irin na zama da tsofi. Wata ranar Asabar Kulsum ta dawo daga Islamiyya, ta cire hijabinta ta sakale shi akan kofa. Juyawar nan da za ta yi, ta ga wasu kyawawan jakunkuna ɗinɗima baƙaƙe wulin. Goggo ta jingine su a gefe, a hankali ta matsa tana shafa jakunkunan. Daidai lokacin da Goggo ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da kwano, ta miƙa wa Kulsum kwanon wanda ke cike da farfesun kayan kifi. Ta sunto haɓar zaninta, ta ciro kuɗi ta ce, ungo 50 ki je wajen Sa'idi mai shayi ki amso burodi ki haɗa ki ci, yau gidan nan namu cike yake da albarka. Da mamaki Kulsum take duban Goggo, don hatta ɗakin su ƙamshi yake yi mai daɗi. Ta karɓi kwanon da 50 ɗin daga hannun Goggo, tana tambayar ta a mamakance, Goggo waɗannan kayan daga ina haka? Goggo ta jawo jakunkunan tana buɗewa. Kulsum ta gwalalo idanu, tana shan kallon atamfofi ne manya da shaddoji bandar-bandar, da dogayen rigunan na 'yan mata, ga sabulai sinki-sinki, turarruka da mayukan shafawa irin wanda Kulsum bata taɓa gani ba. Mamakin ta ya ƙaru lokacin da Goggo ta ɗauko wani ambulan ta nuna mata. Kuɗi ne a ciki sababbi fil, amma ba irin na ƙasar nan ba. Kulsum ta ce, Goggo daga ina haka? Wannan ta gomashin alkhairi. Idanunta a warwaje. Goggo ta yi murmushi ta ce, saƙo ne daga 'yata Nasara. Ai na sha baki labarin Nasara diyar yayata ko, wadda ke aure a ƙasar London ko? Kulsum ta gyaɗa kai, kina gaya mini babar su Sakina ko? Ta ce to ita ce ta aiko mana, dama takan yi min aiken kuɗi lokaci-lokaci in ta samu mai zuwa Najeriya. Wannan karan kuma kin ga har da kaya fal duka ta aiko mana. Kulsum cikin farin ciki ta ce, shi kenan mun samu kayan sallar bana. Baffa ya huta da saya mana atamfar idi. Ta ɗaga ɗaya daga cikin atamfofin tana ƙara dubawa, sa'annan tana kara ta a jikin Goggo. Ta ajiye ta ɗau doguwar riga ta ce, Goggo wannan za ta yi miki kyau sosai, amma ta yi miki tsayi. Goggo ta kama baki ta ce, a ina ni ina saka wannan riga Kulsum? Ta ce duk naki ne, shaddojin kuma na Baffa ne. Ni cikin atamfofin zan ɗinka wasu daga ciki, sauran duk na abar miki, ki ta cin kwalliyarki. Dan ma dai ba kya son shiga mutane ne. Kulsum ta ce, Goggo kwalliya ai ba dan shiga mutane kawai ake yin ta ba. Kai abin kama a gida daɗi zaka ji a jikinka. Kai wannan yaye Nasara Allah ya yi mata albarka. Goggo ta amsa da amin amin. Nasara ai 'yar albarka ce ko dan saboda zumuncinta.
To mai sauraro a iya haka za mu ɗiga aya duba da lokaci ya riga da ya cin mana. Sai dai kafin mu yi sallama kar ku manta da danna mana subscribing da liking a cikin wannan tasha tamu ta Gimbiyar Majalisa domin rabauta da dukkanin shirye-shiryen da muke ƙoƙarin ɗora muku ko za mu ɗora muku a nan gaba. Yanzu ka madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku na Duniyar Marubuta, sai ni da nake jimarin kasancewar tare da ku ta ku har kullum Rukayatu Abdullahi Maida nake fatan mu haɗa shiri na gaba.